An gudanar da bikin tarbar shugaban Najeriya a Faransa. A jamhuriyar Nijar kuwa ana kyautata fatan samun sauƙin matsalar tsaro. Daga ɓangaren wasanni kuwa Liverpool ta doke Real Madrid da ci 2 a ranar Laraba. Da wannan sakamakon ne Liverpool ta koma ta ɗaya a kan teburin Champions League ta bana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Alhamis 28 ga watan Nuwamba 2024. Sunana Ibrahim Muhammad Mariri wanda ni zan jagoranci labaran namu na wannan rana. An gudanar da bikin tarbar shugaban Najeriya Bola Tinubu da mai ɗakinsa a ziyarar aiki ta yini 2 a Faransa. An gudanar da fareti na musamman don tarbar shugaban. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bankaɗo yadda 'yan sandan Najeriya suka hallaka mutane 24 tare da kama mutane sama da 1000 a yayin zanga-zangar adawa ta tsadar rayuwa da aka yi a watan Agustan da ya wuce. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin yin garan bawul ga dokar haraji. Tuni dai gwamnonin Arewa da sarakuna suka yi fatali da wannan ƙuduri da ke neman sahalewar majalisar a yanzu. Babbar Kotun Jihar Kano ta jingina yanke hukunci kan ƙarar da aka gabatar mata da ke ƙalubalantar riƙe ƙudurin ƙananan hukumomi 44 a jihar. Ma'aikatan jihar Rivers sun cika da farin ciki bayan gwamna Siminalayi Fubara ya fara biyan mafi ƙarancin albashi na $85,000. Alhassan Yahaya daga jihar Gombe ya zama sabon shugaban ƙungiyar 'yan jarida na ƙasa a zaɓen da aka gudanar a birnin Owerri na jihar Imo. Sanatan Kano ta Kudu Kawu Sumaila ya yaba ga shugaba Tinubu kan saurin amincewa da Naira biliyan 95 domin inganta noman rani a yankin. Yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. A jamhuriyar Nijar ana kyautata fatan samun sauƙin matsalar tsaro bayan da wasu 'yan tawaye suka miƙa wuya ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Mutanen da Trump ya zaɓa a gwamnatinsa sun fara fuskantar barazana. Ƙungiyar Hezbollah ta fara janye mayakanta daga kudancin Lebanon. Magoya bayan tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan sun dakatar da zanga-zanga na wucin gadi. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Tottenham ta lashe wasa 7 da ta yi a gida a gasar Europa ba tare da an sha ta ƙwallo ko ɗaya ba. Sau ɗaya kacal Roma ta yi nasara a cikin wasa 23 na baya da ta buga a waje da ƙungiyoyin Ingila da dukkanin gasannin. Liverpool ta doke Real Madrid da ci 2 a ranar Laraba. Hakan na nufin Liverpool ta karya alƙadarin Real Madrid da ta shafe shekara 15 tana doke ta a wasa tsakaninsu. Da wannan sakamakon Liverpool ta koma ta ɗaya a kan teburin Champions League ta bana da maki 15 bayan da ta lashe dukkanin wasa 5 da ta yi. Da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa labaran suka zo muku. Ni da na shirya na gabatar Ibrahim Muhammad nake cewa a huta lafiya.